in station gaba da ake magana ai kulla buda mu mun ji dadin shi saboda mu akai ma ai ba wanda aka kulla buda ma a Nigeria ba kaman manomi domin dalili shinkafa nan da ana zuwa mun kaje da shi kasuwa za a zaya baka naira 3000 ni yanzu na karu abinda na samu abana wannan shekaran ya kusa buhu 100 ko wanda ne mafirimiya noma wanda na samu a kashin kaina ya kaima kaman ton 5 zuwa 6 ta ko ya gato in aka ce za a ci gaba da haka yanzu zaka je kasuwa wani lokacin har gida za a gonan za a bi kama a ce don Allah ana so sai ka sai da buhu kaza kana ma yanga da ku sai ka dauka ka je kasuwa a dinga ce maka 3500 ko 3000 kin ga ku an ci gaba to in an ci gaba da haka tun muna cin namu na gida muna cewa ba dadi to ai alhamdulillah nan gaba zamu zo namu kuma ta zama ita jiki ta ma fara zama jiki domin mu yanzu an bude bodan nan mu gaskiya ba za mu ji dadi ba mu manoma domin mu akai ma in ba mu ci gaba yanzu ba ai nan gaba ba za mu ci gaban ba tunda an kullun ana shigo ma da wanto ran da aka ce na wajen ta kuma ba ta ya zami ai mun mutu gashi kuma mu an kashe mu ba mi namu ba. We have the potential to remain self-sufficient in terms of rice production. We have the potential to be able to field our farmers to produce the quantity of rice that will feed the populace, the teeming population of Nigeria. Because of course, like we said, there are a lot of agricultural programs that are already in existence in Nigeria that support food production, specifically even rice. We look at some of the facilities we have on ground. The Agubako irrigation facilities in Kano is one of those major facilities that we have on ground that can boost rice production. Apart from that, we have several varieties that seed companies are producing and disseminating to farmers. We have been talking of closing the market to the importation or anything we are talking. It will have to be according to what we need. So one other, take it or leave it, if they want to be serious. The imported rice will be cheaper than what is produced locally. Yeah, that's when it will come with all this closure or no closure. We make sure what can we allow and what can we prevent. Not just a blanket something we don't even know when to open and when to close.